Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da azumi, fatan Allah ya karɓi ibadunmu. So a yau zan nuna muku yadda ake depositing na kuɗi a Exness broker. So idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan channel ɗin da ka daure ka danna mana subscribing sannan kai mana liking, sabida haka shi zai bamu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku bidiyo a game da harkar Forex. So da farko idan kana so kai depositing na kuɗi, abinda kawai za ka yi kamar yadda kuke gani nan gurin, nan gurin da na taɓa ga shi nan wannan kibiyar da na taɓa, so za ku ga shi nan gurin real, a kan real nake nan kuma demo. Wannan demo account ne, wannan real. Kamar yadda kuka sani demo virtual money ne da broker suke ba wa mutum wanda ba real kuɗi ba. To idan kuma za ka danna real kuɗi, ga shi nan wannan shi ne real account ɗina. Idan kuma ya zamana ma ba ka da real account kana so ka buɗe real account, za ka danna a kan plus ɗin nan ne, sai ka danna ga shi nan real, sai kai clicking a kan real. After ka yi clicking ga shi nan sai ka danna continue, sai ka zo ka rubuta nickname, maybe dai duk sunan da kake using da shi dai in ka ga dama za ka iya. Sai kuma nan leverage, so leverage ya danganta da idan ka sa leverage wannan shi ne medium, wannan shi ne medium, wannan 100 ɗin, wannan kuma higher ɗin shi ne 200, daga 200 har zuwa nan. So wannan kamar ninkiya ce ta kuɗin da kake making profit, idan faɗuwa ce ma haka za ka faɗi. So a shawarce idan beginner ne kai ka bar shi a wannan 100 ɗin, so sai ka bar shi a 100, bayan ka bar shi a 100 sai ka danna continue, sai kai creating password, sai ka saka password ɗin da kake so. So haka ake buɗewa, sai ka danna continue. To mu tunda ba buɗewa za mu yi ba kawai dai na nuna muku ne. So idan ina so na yi depositing zan zo in danna kan depositing, ga shi nan all payment method, sai in danna a kai. So bayan na danna zai buɗe kamar haka, kun ga ya buɗe. Ga shi nan idan online transfer kuke so za ku iya dannawa, ku yi clicking a kai online transfer. So bayan kun yi clicking ga shi nan ya kawo muku online bank transfer. Sannan $10 shi ne minimum abin da za ka siya a cikin nan gurin. Idan ina son siyan $10 kun gani 12,500 haka zai kama. To sai ka rubuta musu 12,000 a nan gurin da $500. Kun gani shi ne kuɗin $10, shi ne minimum abin da za ka iya depositing. Kuke gani yanzu ni alal misali zan sa kamar alal misali zan yi depositing $15, ba depositing ɗin zan ba amma dai don dai ku gane ya sa zan yi depositing ɗin a ciki. So na danna na yi clicking, so after na yi clicking 20,000 shi ya kama $15, sai in danna continue. So bayan na danna continue ga shi nan yana processing domin su nuna min account number da zan saka kuɗin. Bara ku gani yana loading. To ga shi nan kuna gani zai buɗe. So kamar yadda kuke gani ga shi nan ya buɗe. Sai me ya kawo min? Sai ya kawo min Wema bank, ga kuma account numbers su nan. So zan yi copying ɗin account ɗin, ga shi nan na yi copying, sai in tafi banki na access ne to bara mu je ta kan Opay. Let's say sai na zo kan Opay, na zo zan tura, sai in zo in yi pasting na account number a nan gurin. After na yi pasting na account number sai in danna a nan gurin wane banki ne, sai in danna Wema bank. So ga shi nan na danna, ga shi nan ya kawo min sunan account ɗin, sai in zo in duba a nan haka sunan account ɗin yake. Ga shi nan kun ga haka sunan account ɗin yake. Sai in yi copying amount ɗin kuɗin da zan tura. Ka zo ka dinga yin copying na amount ɗin kuɗin don ka san actual kuɗin da suka sa maka ka biya.
kada ka je ka biya ba haka ba. So sai ka zo ka danna, so bayan ka danna sai ka danna next, sai ka zo kai pasting na 20,000 ɗin nan, sai ka danna kai continue, sai ka danna kai musu transfer. So after ka danna ya nuna maka transfer ta tafi successful, sai ka dawo nan gurin, sai ka gashi nan gurin sai ka taɓa nan I have sent 20,000, sai kai clicking. So after ka yi clicking kana tsaye within 'yan mintuna, bai ɗaukan time, kawai za su nuna maka an sakan maka wannan dollar ɗin da ka siya. So kun gani gashi nan payment successful, gashi nan yanzu za ku ga dollar ya sauka a ciki, zai sauka yanzu. Kuma shi Exness za ka iya buɗe real account ba guda ɗaya ba, kun gane? Ya zamana kana da real account ba guda ɗaya ba, wannan kai mai depositing kaza, wancan kai mai, ba wai guda ɗaya ba. So kun gani ga dalar mu nan 15.99, kuɗin ma kusan $16 ne, 20,000 ɗin ya kama. Kun gani gashi nan ya sauka kuɗin. So haka ake depositing. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a, amin.